almuqarrin bil ijazi, abin gwamawa da gajiyarwa. Ma'ana duk wani mai tilawar Qur'ani ya gajiyar da shi. Ɗaya ne tan gagar koyon malam ko malama, shi kadai ne iya bi Qur'ani daidai. Dama shi aka saukarwa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai kabbara sadiya kuma amsar ta fita. Tambayar gaba sadiya ko zaki faɗa mana? Mai zai hana malama ai sai ta gaya miki. Da ki san ta ba a fagen ilimi jinjin take. A musabaka ta ka samu ta da ciyo duka. Ku faɗa mata komai ta faɗa yau na sani. Kika ce da ni komai na faɗa duki sani. Ki faɗa mana ya mutum zai ƙaunaci annabi. Tarka shi nan na fi kauri malama. Duk mumini dole ya kaunaci annabi. Tilas ya so, tilas ya bi, tilas ya yi. Kuma wajibi ne ka so a halinsa gaba ɗaya. Na daɗa miki da sahabbai dole mutum ya so. Aka ce da mu a gari wai ba kwa son su ma. Ƙarya ake yau sabon mu kuma za mu ki. To tsaya ki ji sun fa abba da umma gaba ɗaya. Kuma ja da su halaka ne annabi ya faɗa. Hujja ku ban na gaya wa mutane don su ji. Hujjar mu Musa diya ce za ta faɗa miki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hadis. Ana Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, shafa'ati mubahatin illa liman sabba sahibi. Rawahu Imam Shuri. Ma'ana ceto na ya halatta ga kowa banda wanda yake zagin sahabbaina. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin suratul Tauba aya ta 100 shafi na 203 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gaba ɗaya ya yarda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar haka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhu wa radwan wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Zalika al-fawzul azim. Sadaqallahu al-azim. Ƙarshe gaskiya ne ni Dr. Hauwa'u Salanta na yarda da duk abin da kuka faɗa a fannin ilimi daidai ne, don haka ga kyauta na baku. To amma suwaye suke koya muku wannan ilimin? Malam Sulaiman Amanar na Jamul Huda, Malam Surada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdulrashid mai tsadar rahama. Malam Abubakar Nasiru Saddi. Malam Halifa na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Sulaiman na Insani. Sai malama Umma tana da Fadumo. A ƙarshe sai uban makaranta Alhaji Aliyu mai takama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, Masha Allah, Allah ya yi muku albarka. Amin. Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila da fadila fil jannati. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma mada ya wasi al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadiyatin minna ilayka ya markazil anbiya'i wal mursalin. A'ani habibuna wa habibukum sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mai da malama da ta Hauwa'u gida lafiya tare da 'yan fadar. Yan uwa wannan shirin kun saurare shi ne daga bakin ɗaliban makarantar na Jamul Huda Ɗorayi Salanta bayan ITF layin gidan Shinge. A so abin da annabi yake so gaba ɗaya shine takenmu. Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Aisha Sulaiman. Allah. Kowa ya zauna inda yake. Waɗanda